And if you're under him, you ain't getting over him. Kai da Allah wannan mulki kuma Allah muna da dadin wannan. A gaskiya mulki akwai Ya daɗi. mun sha gubar mai kafin wannan mulki. Gaskiya ni. Kun da kuna abu. To lokacin da muka yi kokowar mulkin nan. Kai tsakanin da Allah mun sha wahala. Gaskiya ne. Kai in aiki ya kai aiki Allah ya romo mutum mulki. Dole mutum da Gaskiya ne. Yau dole kana wannan aiki sai kana cin nama kari. Gaskiya ne. Mun taɓa zuwa wani yaƙi fa. Tsakanin da Allah da muka ce lokacin na ce da babban riga. Da muka ce wannan yaƙin. Domin Allah abokan adawa sun ci so mu gaba na duba na ga garkuwa ta ana ta gamawa da su. Da na kwashe su na zuwa cikin babban riga. Kulli guda. Saboda su iskan kawai yana iya gamawa da su. Shi yasa Gaskiya ne. ya zama da ma'ani iska da na ce muku ina kwaɗayin mulki. Ni na kashe kakana saboda mulki. Gaskiya ne. Waye ba zan iya kashe wasu Gaskiya jarumi ne kai. Jarumi ne kai. Kai ni gaba da tsoro. Ni ban ga abin tsoro. Gaskiya ba san tsoro ba. Mutuwa ma in na ga mutuwa ta kusa ba. Kai ni yanzu na inda zan ga mutuwa. Gaba da gaba zan yi ita. Gaskiya. Kashe ta kowa ya huta. Gaskiya. Kalau ne. Ake cewa wai mutum bai ga mutuwa ba. To ni ido da ido na ga mutuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ina ai yanzu in dai game da mulki ne ba wanda bana iya gamawa da shi. Gaskiya. Ko ku yanzu kuka matsa man nan. Fiya 50 ta isa raba ku da duniya. Da kun zo ku matsa man. Kamar bai da. Na ce kuma na ci No, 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 no.